a shekaru 5 da akwai cases guda 49 a kansa. A kudi yaushe shigowarsa gida ko fitarsa na sa wasu a cikin damuwa. Shi din dawwamamman basarake ne. Ta yaya za ka fito waje kana nema na bayan ni kuma gani a cikin gidanka ina jiran zuwanka. Ana iya yafe kuskuren da aka aikata shi da kyakkyawan niyya, amma kuskuren da aka aikata shi da gayya babu dalilin da zai sa a yafe shi. Na ji mutane suna faɗa maka sunaye mabambanta, wasu su ce ma Rajasa, wasu kuma Sanjisa, wasu kuma Sikandarsa, amma ni na fi son Sanji. Ina son ki. ओ मेरी ज़ोहरा जबी, ओ मेरी ज़ोहरा जबी, मैंने कोई तुझसा हंसी कभी देखा ही नहीं. Gani nan shigowa Mumbai. Mai gida wurin wa kuka zo kada wa ganga? Kamar ya? A da daga ku da kayan riɗe ne gaba ɗaya na ɗauka masu ganga ne ku. Dararam. Wannan gabaki ɗaya taksi ɗin tawaye siya ne. Madam ki sani daga inda na zo ba iya marasa lafiya 6,000 kawai ba. Ina iya ɗaukar nauyin har 60,000. Ina son ka kawo santa. Kai dai kawai ka ci gaba da jan dogon numfashi. Menene kwalin karatun ki? Siyat matsayin farko a Chennai. Kin ga kenan in ba ke kike neman aiki ba, aikin ne da kansa yake neman ki. A ka'ida ni nake controlling din fusatata. To amma ta dalilin dakikancinka ya sa fusatata na controlling ɗina. To ka baki ɗayan su ukun sai na yanka su. Har kawowa yau duk abin da kake yi, kana yin sa ne domin ni. Yau kuma ina son kai don waɗancan mutane uku. Ni ne Sikandar. Wannan kuma abin da ya faru ya nuna kaddarar Sikandar a hannunsa take. Da yawa daga cikin 'yan sanda sun je magarkama, 'yan siyasa da kuma jarumai. Babu wanda ya fi ƙarfin da na san da cewa sunana ya zaga ko'ina. Ban ce zan iya zama AM ko CM ba, amma na san na fi ƙarfin MLA. Sikandar Goron Sallah. हमको मिली है आज ये घड़ियां नसीब से जी भर के देख लीजिए हमको करीब से फिर आपके नसीब में ये बात हो न हो शायद फिर इस जन्म में हर दिल का वो एक दिलावर जाने जिगर वो है कौन सिकंदर अलग अलग. Wa ko me za ka yi da tausayawa idan ba haka ba goban ka ba ce. आजा रे पतला जा. Sikandar Goron Sallah. Wannan sabon fim mai suna Goron Sallah za mu sako muku shi a ranar Lahadin bayan Sallah.